To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwatsam mun tashi da mutuwar wannan jarumin Kannywood kuma darakta a cikin shirin fina-finan Hausa, wato Aminu S.bunu da cewan ya rasu. Sai dai mu ce Allah ya ji ƙanshi. To ana kin halin haka ne kuma sai aka samu wasu 'yan matsaloli da suke tashi a cikin industry. Da Murja Ibrahim kunya ta fito tana bayani akan cewan gaskiya 'yan Kannywood ba su yi giyan ba kuma ba su yi mutunci ba dan bata ga mutane da yawa a gidan gaisuwar rasuwa ba. To yanzu maganan da ake yi kenan kuma ake tattauna a kai. Za ku ga jawabin da ta yi a lokacin da take yin bidiyo ta daura a YouTube nata. Da haka bismillah ku yi sauraro lafiya. Lala ku danna mana subscribe kuma ku danna mana like. Gode. Aminu S.bunu ya faɗi ya mutu. Wa'anda suke a kusa da shi ba su da nisa da shi. Duk kowa yana wurin. Amma daga ka kunna data ka shiga social media, kowa yana ta posting Aminu S.bunu ya rasu, Aminu S.bunu ya rasu. Shin maybe idan tunda Allah ya sa Aminu S.bunu mutuwan dare, wanda bayar da awa 4 da ya wuce zuwa 5, idan ka ce Aminu S.bunu zai mutu, dariya zai yi, sai dai ya ce maka kawai ya san cewa kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. Amma ba zai gaskata cewar zai iya mutuwa a hakan ba, duk da mun yadda da mutuwa tana zuwa kowane lokaci, amma kowane ɗan adam akwai wannan a zuciyarsa. Sannan abun mamakin fa, aikin wasu ne ya baro ya dawo gida ya faɗi ya mutu. Ai masu wannan aikin ya kamata a ce sun riga kowa da a gidansa Aminu S.bunu ba tare ba, amma babu wanda na gani, amma babu komai. Ubangiji Allah ya karɓi bakoncinsa, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya shige mana gaba, Allah Ubangiji ka shirye mu, mugun ji mugun gani, Allah ya kare mu, ya Ubangiji Allah ka haɗa mu ma'amala da mutanen da suka san darajar mu, suka san mutuncin mu, ya Ubangiji Allah ka haɗa mu da mutanen da bayan mun faɗi mun mutu in suka tuno mu za su yi mana addu'a kuma za su bi mu da fatan alkhairi. Amma bari ku ji abin da zai daure muku kai. Yau ya mutu bawan Allah nan, Allah ya ji kanshi. Idan Allah ya kai mu ranar sadakar ukunsa, za ku ga yadda za a yi tacirindo wajen a ta ɗaukar hotuna da wane mun zo wajen sadakan ukun bono, saboda wannan da rana ne. Akwai lokacin da za ka yi hoto, za ka yi bidiyo saboda rana ce, amma yanzu dare ne. Idan mutum ya je ba zai iya bidiyo ba, me yasa zai je? Ai ba zai je ba. Sai da rana za a zo a cika midiya a ta bidiyo ana tuttura ana nan nunawa. Wa iyazu billahi, Allah ka sa mu cika da imani. Amma gaskiya masana'antar fim da ku da mutane kuna buƙatar canji a cikin abubuwan da kuke. Ya kamata ku farka, ya kamata ku ajiye gaba a gefe, ku dawo ku haɗa kanku domin gyara wasu abubuwan a cikin rayuwarku. Amma idan aka ce za a ci gaba da haka, ba za a haifi ɗa mai ido ba. Kar ku manta fa Bono kaman jiya ne kuke yin aiki tare da shi, yau aka ce ya mutu ba wanda ya je. Kuma fa za ku iya mutuwa, inda Bono ya je za ka je can. Mutum ya tsane ka wani in bai ga ya binne ka ba hankalinsa ba zai kwanta ba. To kai da ka je ka binne shin kana da yaƙini cewar ba za ka mutu a washe gari ba, ko ba za ka mutu a ranan ba? To tunda har ka ga Bono ya faɗi ya mutu, to tabbas kai ma za ka mutu. Bai kamata ba, ko ba ku yin shiri da wannan bawan Allah, mutuwa ta kori komai. Mutuwa gaba ta, in aka ce ka mutu, wannan faganin da zaka yi wa mutum ido da ido shine fagani na ƙarshe a duniya, ba za ka kuma ganin shi ba. Amma ba fuskarsa muke buƙatar gani ba, mu ba ruwanmu da shi. Ko kuma sai gobe da safe idan za a je za a binne shi, in an Allah ya kai misalin karfe 7 ne za a je za a yi jana'izarsa, sai za a binne shi, kowa zai je da waya ya ta hotuna. Kai, wannan rayuwar akwai sanje. Ubangiji Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu mutu muna aiki mai kyau, aiki nagari, wanda in aka tuna mun mutu a wannan za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ɗazu ta gama aiki kaza yar arziki. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ta. Amma rayuwar ku ko